Silent. Stand by. And action. Wai ina kike? Ki sauri ki kawo abinci. Me yake faruwa ne? Kamar ya malam. Hello? Malam da kike zuwa wajen shi? Malam da kike zuwa wajen shi? Ki banne shi zai gane kuskuren shi. Kuma ne kira zuwa. Hello? Kuna ina ne? Ku zo maza ku zo ku same ni. Ku zo ku same ni. Garon. Where is your car? Forget that one. Malam wanda kike zuwa karatu a wajen shi. Ya taba ba ta soja zai san ko ni waye. Mu je mu same shi. Mu je.